ta a yaƙi ne. Oh, Beats Amted Record. kome nake yi baki ba, me yasa ne kike haka? Menene baki samu ba, har kulawa ta duka. Soyayya ce na baki tun daga ruhi da zuciya. Kin san sai da yardarki kafin mu fara soyayya. Bayyana miki matsayina kika yarda ba wani jayayya. To yanzu kin sake to ni ma na sake. Kasuwar bukata ce, wanda ya so ka kaso shi, wanda ya ki kan da ya kame shi, to za ya saka a matsala. Wani halin ga Allah bai wani kyan hali jari, mai san ka san da kake wahala shi ya hau tsari, wanda yake gudu na kadan tsanani bai da alkhairi. Dukan wata dama na baki ki aran ki kwai buri, na lura da take-taken kekin fi kulla ba sharri. Alhamdulillah ga wata na samu, duk ku zo ku kalla, madadin ta na nemo. Daidai da zuciya ta ce, akan an rasa ta zan zauce. Ni da ke da nisan tafiya ga alama na hango, tafiyar mu ba wata gajiya, gunki zana zan bango. Komai nake biɗa gunki take zaki ce ungo. Ashe rai sai da soyayya, soyayya so igiyar tsakar hanya, ka da yara har manya. So mai shiga cikin zuriya yayi fada da tarbiyya. Ni yanzu damuwa na manta, na yo gamo da babbar mata, duka zuciyarta ta ban kyauta. Yau za na toshe kunne dukan zigani a kanki ban ɗauka. Kowa ya ja zaren aibata ki da ƙarfi nasa zanzanka. Na ɗaura ɗan marar kare ki ko da gwaza na sha duka. Komai yawa da girman laifin ki zance a barki in ɗauka. Da zuciya kwariga ce da na ciro na hannuna, in baki dan kiwo sawa ke ma ki bani mai sona. A jiki na in sanya ki zamto madubina. Midgate Mix.